Farko zan saka Allah al'alimu Ali ne, mai suna Ali ne, kuma shi yayi Ali ne domin shi din Ali ne, don haka gane Ali sai an buta kofar Ali ne, Ali ne, Ali ne. Ya Ali kayi salati tun ma babu gabar, kayo ran asabar, da ya hau kan mimbar ka masa har ma a Badar, ƙara mai ka daɗa kakan ƴaƴan Ali ne, Ali ne, Ali ne. Ya ashabu ina son ku duka, kuma kun san da haka, kun so wanda nake so kamar zan yi haka, kai shiru dai magana dan ya ce shi Ali ne, Ali ne, Ali ne. To mu gaishe da iyalansa jinin Sidi Bashar, duniya sun kubutar, Maulana Ahmad Tijani shine fitilar, kuma shine hanyar nan izuwa gun Ali ne, Ali ne, Ali ne. Buɗa na halali sai da uba ya ka ado, ya'ya sai gabado, kowa ma ya san Modibo ya wuce ardo, zailaninmu na yola shi ma na Ali ne, Ali ne, Ali ne. Ya gausin sama dani duniya ta yi fari, ba wani mai guziri, kai ruwa kai iska ka cika gona da iri, yau ƴaƴanta muke ci du sanadin Ali ne, Ali ne, Ali ne. Mai adon koraye kullum da san shi nake, a ina shehu yake, wasu sun ce a Madina wasu ko Borno yake, Ahmad dai ɗaya ne mu mun san shi Ali ne, Ali ne, Ali ne. Na faɗa ko na gina san halara za ta faɗi, dan shi ne sanadi, baban Sani da Maryam shi yayi mun madadi, dan Muhammadu ya hayyu shi ma dan Ali ne, Ali ne, Ali ne. Ya shehu Abubakari sufi na tafiya, na Ali ba gajiya, kaga ce mu faɗa mu sanar kar mu tsaya, mu faɗa wa duniya kofa ta shiga Ali ne, Ali ne, Ali ne. Kaza ta bata kwai sai an sa zakara, kan Ali ba mu jira, ku fito za mu jira ko da ma ba da mara, mu mun so Ali imani kaunar Ali ne, Ali ne, Ali ne. Na rantse muku Allah kaunar Ali nake, asali haka nake, ba koyo na yi batin can kaunarsa nake, haka Allahu ya kage ni da kaunar Ali ne, Ali ne, Ali ne. Sama ta ƙara sama ga ƙasa ta ƙara ƙasa, kowa ma ya busa, ga Ali nan tafi kowa sai ya yi kan shi ƙasa, wanda Najibu ya ce Ali shi ne shi Ali ne, Ali ne, Ali ne. Ayi mai ladabi ya zama dole gwanin tafiya, in ya tsaya ka tsaya, in ya faɗa ka biya domin shi ne shiriya, akasin haka halaka ne to kurke Ali ne, Ali ne, Ali ne. Shi ya tsaya matsayar inda tsayawarsa yake, komai haka yake, addinin da kake ta takama shi ka rike, to ka rike shi da kyau kofar ilimin Ali ne, Ali ne, Ali ne. Ilimi haske ne shi Ali haskensa nawa, na karima da yawa, ga asalin Ali nan annabi haske da yawa, to ku faɗa ku isar nima na ce Ali ne, Ali ne, Ali ne. Menene aka kawo Ali bai san shi bane, ko ba ku ji ni bane, to ai babu abun ko da ba namu bane, shi Ali ya shahara kan ilimi shi Ali ne, Ali ne, Ali ne. Shi aka bar
bayan su gari su rike, wasu ko sun ka sake, mu kuma mun ka rike, karshe ma muka narke a cikin soyayya har muka zamto Ali ne, Ali ne, Ali ne. Barewa ba ta gudu ɗanta a ce bar shi gudu, ƴaƴa gun zuhudu, Ahlul baiti nake ta faɗa su ne a tudu, kuma su ne a kwari da yawa ƴaƴan Ali ne, Ali ne, Ali ne. Da faɗin Ali Abu Ahmad na yi muku tuni, sannan ba ni gani, kuma banji a cikin son Ali kowa ya sani, a hakan zana mace raina fansar Ali ne, Ali ne, Ali ne. Nan ne zana tsaya in kwana so zana wuce, amma kar da kuce, ba ku gano manufata ba a yayin da na ce, Ali dai Ali ne, har wannan ma Ali ne, Ali ne, Ali ne. Mai suna da yawa kai Allah ma Ali ne, Annabi ma Ali ne, Fatima ma Ali ne, Shehu Tijjani Ali ne, Barhama ma Ali ne, Shehu Futuhi Ali ne, Jibri ma Ali ne, Modibo Yola Ali ne, Mai hula Ali ne, ‘yan mota Ali ne, Shehu na Cota Ali ne, Sheka Ali Miskin Ali ne, Zangon Bare-bari Ali ne, Arazumi Ali ne, Mai gora Ali ne, Shehu Ɗahiru Ali ne, Sharif Sale Ali ne, Shak Sufi Ali ne, Yaya Hayyu Ali ne, Mama Fatiha Ali ne, Mahi Sise Ali ne, Shak Mansur Ali ne, Baba Ali ma Ali ne, Shak Daware Ali ne, Shak Abdul Aziz Ali ne, Malam Salihu Ali ne, Shak Bakoji Ali ne, Ali Tauroji Ali ne, Awwal Takum Ali ne, Shak Abbasidi Ali ne, Mai Sharifiya Ali ne, tafiyar Mali ne ko kuma Fadima kawai, kai in takaice maka Allah hanya ɗaya Ali ne, Ali ne, Ali ne.